Al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Dandi sun yaba ma shugaban ƙaramar hukumar mulki na Dandi Alhaji Garba Salihu Dila Kamba a kan irin namijin ƙoƙarin da yake nuna musu na gyara musu hanyoyi, madatsun ruwa da kuma kwalbatoci. Da muke zantawa da al'ummar wannan garin sun nuna jin daɗinsu da yabawa da ƙwazo da wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki ke nuna musu, inda suka nuna godiya tare da jinjina ma gwamnatin Sanata Abubakar Atiku Bagudu bisa ƙoƙarin da take yi. Ga dai cikakken rahoton kamar haka. Gaskiya mun ji daɗi sosai wannan aikin da mai gida Dila yake mana, saboda mun daɗe muna nema a taimaka muna gyara mana wannan hanyoyin, ba mu samu wanda ya taimaka mana ba sai wannan gwamnati ta Dila. Da muke zantawa da wani matashi, shi ma ya nuna jin daɗi ga irin waɗannan ayyuka da shugaban ƙaramar hukumar mulki ke yi. Ga dai rahoton kamar haka. Da dama gaskiya ba nan kai ba, irin wadajen cikin birni haka da wajen ba takali ya gyara gaskiya, da wasu motoci duka na yanwani ya gyara su, kuma mun ji daɗi. Allah ya ƙara taya ci wannan aiki da yake. Shi ma wani magidanci Malam Bala Blaki ya nuna nashi jin daɗi ga waɗannan ayyuka. Ga dai rahoton kamar haka. Allah ya ba mu shugaba mai kula da jama'a kuma mai taimaka ma talakawa. Mun gode Allah ga ana mana aikin gurgudun halin da Allah ya bashi, kuma Allah ya tashi riko, kuma Allah ya taimaka. Shi ma Musa Ahmed Shiko, kansila mai wakilta Shiko Ward, ya nuna nashi jin daɗi kamar haka. Ga dai rahoton kamar haka. Ƙauyuka ward by ward, wuraren duk da ada matsala mai girma ce mai ya lashe ta kogin ko ina ne sai ya ce ya ga baya ga wannan aiki gwargwadon iko. In ma ya fita cikin gari da unguwan ne mai girma ce mai ya ɗauki alƙawarin duk da hanya karkara irin wannan gwargwado. Mai girma ce mai ya ɗauki alƙawarin sai da hanya irin ƙananan hanyoyi. Shi ma wani matashi Shafi'u Sama'ila Kamba ya nuna godiya da kuma tabbata ma al'umma cewa alƙawalin da Garba Dila ya ɗauka ya cika shi kamar haka. Kuke ji ga waɗannan ayyuka da kan? Alhamdulillah, wannan rana muna jiran ta ko da wani lokaci. Tun ranar Laraba Allah ya sa muka tashi lafiya, muka waye gari mu ga wannan aiki, kuma da izinin mai girma ciyaman na Dande Local Government. Wata na dai na alheri gare shi, da ganin magana abin alheri duk gaya ma al'umma to alƙawarin da an kai muku an cika mu. Ayyukan da sun hada da samun ma al'ummar magudanun ruwa da kuma tituna tare da yin kwalbatoti a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Dandi. Ga dai bayani daga bakin shugaban ƙaramar hukumar kamar haka. Alhaƙiƙanin gaskiya muna ga aikin cikon hanyoyi cikin garin Kamba. Idan mun kare daga Kamba muna da ward 11, za mu kira shugabanni na wannan ward, kowane shito muna da hanya ɗaya ko biyu wadda suke son karamar hukumar mulki ta je ta ɗan sa hannu gwargwadon hali da gyara musu. Sanin kowa ne irin halin da gwamnati take ciki, amma duk da haka nan mai girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu yana iyakacin kokarin shi na ganin cewa al'umma sun samu walwala. Bisa ga haka ne waɗannan motocin da gagga suna aiki kusan tsawon shekara 16 suna a cikin local government, babu wani aiki da suka yi. Daga muka zo cikin wannan gwamnati tun da girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu, mun rubuta abubuwan da muke bukata taimaka mana. Mu ga ya kamata waɗannan motocin da aka kwance gwamnati ta taimaka mana mu ta da su domin mu samu ayyuka masu amfani wanda za mu yi mata kawo. Kuma cikin ikon Allah mun yi mai girma gwamnati yau ga zahiri ka gani. Baya ga wannan akwai hanya wadda ɗan majalisar tarayya Honorable Umar Abdullahi Zimbo ya nemo ta magudanan ruwa, saboda shekara duk akwai ruwan da ke saukowa daga duci suna shigowa cikin gari suna kada gidaje kuma suna zaizaye hanyoyi. Kai mai wannan koke, shi ma ya yi kokari yau ga aikin ya tabbata an ba dan kwangila ya so.
mun gode Allah mun gyara motocinmu, mun gyara gireda wannan kamar da yake gani, akwai fen loda, akwai tihohi guda biyu. To mun amfani da wannan dama muna ɗauko wannan ƙasar ta ciko muna kawo a cikin gari, muna gyara ma al'umma hanyoyi domin su samu walwala ta tafiye-tafiye na cikin lokacin gama headquarter. Ta ji da mun kai ƙoƙarinmu muka tara waɗannan motoci kuma muka zo muna aiki kuma al'umma sun gansu kuma sun ji daɗi. Kuma in Allah yadda ba nan ɗaya za mu tsaya ba, duk wata hanya wadda ke damuwar jama'a cikin garin Kamba da kewayen ta gaba ɗaya za mu yi ƙoƙari gwargwadon abin da ya samu mu je mu musu insha Allah. Abubakar Sadiq, Kebbi Online Media TV, dandalin siyasar Kebbi daga nan garin birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya.